kaɗan daga cikin tarihin Bilal. Bilal, ka tashi. Bilal! Ka zo ka shiga, za ka samu duk abin da kake bukata. Ku zo ku siya gumaka na siyarwa, ku roƙe su duk abin da kuke so kuma za su biya muku bukatunku. Karbi, na da ina tanada maka shi. Akwai matsala Umayya, gagarumin matsala Umayya. Ka duba ka gani, ba wani sarki da yake mulki a nan wajen. Mun sani. Ba zan ba da haƙuri ba, kai ƙarya ɗan bayi. Kana so in cire maka sarƙar ne? Ka yi magana mana Bilal. Halatta kashe 'yan uwanmu, mu kai ƙarshen wannan. Bilal shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwa muku a dukkanin ƙarshen mako a Tatsuniya YouTube channel.